Kai bi Adama ina za ka je? Yanzu duk addu'an da iyayena suka mun har yanzu baka rabu da ni ba. Baka daina bibiya ta ba yanzu duk addu'an da iyayena suka mun baka daina bibiya ta ba. Ya ma sunan kawai? Sunana Labarudu. Labarudu kake da suna ko menene yau wannan fa ba wani waye fa ya kamata ka fito fa mu kecere ni tsakanina da kai fa in ka da ke ni ka fara bibiya ta na yadda ni kuma in na da ke ka kuma a wuce wajen. To ai nan wajen girma na ba zai iya ɗaukansa ba. Ina da girma matuƙa. Na yadda ka fito dama aljanu an ce kuna fita a siffan mutane kuma kuna fita da wannan ka fito yawwa yau ga ta ina za ka fito yawwa bari ma in jira ta ina za ka fito yawwa Gani a bayanka.